daure ka zamanto mai haƙuri karkayi daban cikin bayi, ya zama a ko'ina furucin maganar ka ta zama mai daɗi, ya zama a ko'ina furucin maganar ka ta zama mai daɗi. Ta'ala kaliki da ɗabanin wasira in yi waƙina, alfarmar shugaban duka annabi wanda ya zama soyina, roƙonka nake ganin ka salati ba adadi buwayina, ga annaba har da alaye da sabai ban cire ɗai ba, daure ka zamanto mai haƙuri karkayi daban cikin bayi, ya zama a ko'ina furucin